Jama'a assalamu alaikum. Biyo bayan sanarwa da gwamnatin jihar Kano ta fitar akan hana zirga-zirgar babur mai kafa uku wato a daidaita sahu daga karfe 10 na dare zuwa karfe 6 na safe wanda za ta fara aiki daga ranar Alhamis 21 ga watan 7 na wannan shekara ta 2022. Rundunar sandan jihar Kano a ƙarƙashin jagorancin kwamishinan ta CP Sama'ila Shaibu Dukku FSI na jan hankalin al'ummar jihar Kano da su zamto masu bin wannan doka wanda an kafa ta ne domin tabbatar da tsaro da zaman lafiya a wannan jiha mai albarka. Dama an san al'ummar jihar Kano da bin doka da oda. A saboda haka an tanadi jami'an tsaro domin tabbatar da wannan doka. Duk wanda ya kare wannan doka to ko shakka babu dokar fa za ta yi aiki a kansa. Da fatan za a kiyaye kuma a ci gaba da bamu haɗin kai kamar yadda aka saba. Mai sanarwa SP Abdullahi Haruna Kiyawa, kakakin rundunar 'yan sanda a madadin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Shaibu Dukku FSI na gari na kowa.